mana. Ya gudan malam dogo yana ta doki. Yana gudu. Ila doki. Kina wani bubudawa. Oh ya akuri. Ni ban ma sai yana mun magana ba. Ni ba na wulakanta mutane. Dan Allah mu ta in ba shi hakuri. Mu take ke ba ni ne fa. Kai ne malam dogo? Mana. To ai turo ka. Wa turo ni? Ni turo kaina. A'a. Saboda haka ga kwano na same sha ɗanki ma ya zakin ta waya. A'a yanzu da kake son 11 na. Za ka haɗa ni ka wace da yayarka ce ko da mamaka wanne? Ban gane ba. An san lamba da to kina to ke kawance da mamata to da kin ta gidanmu. To kin ta gidanmu na a matsayin surukan mamanmu. A sai dai kila yayanka ya turo ka ko dai wani da ya turo ka. Ban gane ba. Yanzu na same sha ɗaya ɗin in muka ta can duk abin da annan. A sai ka kora min bayani ban gane ba. Abin da nake so in gaya miki ina so. Iko san rabbani. Kai kake so na? A'a. Yanzu dai ke tsaya don Allah. Kai yaro da ka taka ji ni. Wa yaro? Kai mana. Yanzu ba dai wannan ba. Samin lambobin kwano kenan. Samin sha ɗaya ɗinki. Ni yau na ga ikon Allah. Hannun annabi sai ke gani. To gashi sai na ji ka.